Ku danna subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sabon bidiyo za ku ga abin da muka sa muku. Ɗauka mun kawa asku kabiru domin manzan Allah sarki Allah ya yi dabaru a ciki aka kera kujeru muka zauna don muka taru in gun mauludi muka taru gana mami zan yi da faru jama'a ku rika ni taru wutar yabo ai ba ta da zafi al'umma ku iza ta mu karu wakar annabi ba a rika mani kejin na ja'atu banni na karu manzon tsira annabi farin gani manzo na baka da tamka lalle tilas na baka da duniya lahira kilase Allah duk yayi su silarka domin haka bani da shayi kaunar manzo muka yayi bani bari ku rika mani manzon tsira annabi na jake bari ban sake ba wakar bege ba ta bani manzon tsira annabi manzon tsira annabi manzon tsira annabi biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah bi izmika rabbu mai kudura tabaraka wanda ya zara yayo da yawa yayo kwara shine dai talguda wata alkhaliqu wahidun Allah na sanar maku bayan Allah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah subhanaka jalla fata'u kai ya kalamu kayo lau kayo adam kayo nu da Isa Maryamu Allah kai mana duniyar so kalamu da ma kaminullah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah tsira ka da babban su da aminci gumbiyan su domin darajar sakayo su dalili ne ka aiko su kuma su duka annabawa ne ba su kai shi ba manzon Allah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah salati kasa da yayan shi jinin girma banu hashim yadda kai gun sahabban shi da sun kafi sun kataye shi sahaban annabi sun hidima kuma sun yi ta domin Allah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah ya rabbi ka jaddado rahama dan bodiyo mai ruwan himma shar'in yasi ibrahima da malamai na islama magana annabin rahama har ma duka auliyaullah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah ga alkawarin da ni dauka yau za ni cika shi ba shakka na alwashi na bai tukka na begen da mai maka buwayi tsarkake ruhi na sa in yi shi domin Allah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah damani ma masoyi ne na annabi tun harin gini tun ran zane ku dai gane malamai sun kaife ni ai tun ba a yaya kilasin ba ni ka kaunar manzon Allah biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah yau Allah ya yi man buɗi dan na fita
shan bulala. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Mai son tsira ya dauniya ya kai wa rasul soyayya abadar abada fa bai kunya kuma sai ya yi moriyar duniya. Nan duniya bai tozarta kuma gobe sha daula. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Komai girman ka ko haiba wallahi ba za ka dace ba, zunubin ka ba zai ragewa ba in ba manzo ka zaba ba. Zamo sagarai mun ka dogara shine rahama ta jallalla. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Dan siyasa dun na albarka da dan kasuwa na albarka da mai noma da mai saka da sojoji da 'yan doka dun ba su zama 'yan albarka sai sun rike manzon Allah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Masarauta sai ku dan duba in ba son da ba haiba babbar hanya farar turba kaunar manzo akwai riba. Kaunar manzo ita ce girma ita ce baka korar illa. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Waka sunnar ma'aiki ce don an yi gaban sare ce lalle waka azanci ce har ma rawanin saya kwance lalle rawanin saya dauka yan ba mai bin sadan Allah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. A cikin Qur'ani mai girma akwai ayar mawaka ma ita ce shu'ara wayan hikima rayuwar wani yanzu ta yi suma don bai kaunar wakar manzo kuma an yabi sha'iran Allah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. In bancin sha'irai jama'a wa ya hau mimbarin jima'a yayo waka a gaban jama'a manzo yanzu yana fara'a. Idan Allah sai ku fahimce mu ku rika mu na bautar Allah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Wakar bege tana da sila duba Hassanu da Abdallah alfaza ji waliyullah tijani da jiyali kalla waɗannan duddanin zana sun yo begen rasulillah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Dan fodiyo ma akwai nashi da barhama shehun yasi sun yo begen sama susi ni ma ko babu ko sisi wallahi cikin shauki da rahaba nake yaba manzon Allah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Filan in kara godewa ga Allah mai yawan baiwa ya bani farin uba da uwa sun man suna gwanin shawa Muhammadu Kabir suke ce man a cikin sunan Nabiyullah. Biyayye annabin rahama na Khadijatu manzon Allah. Allah karo su kaunar shi Allah